abin da nake bukata in tambaya a bani, idan ba a bani ba in siya da kuɗi ko da nawa ne, idan kuma an hana ni in kashe wanda ya mallaki wannan wuri, saboda ni ban san babu babana bai karantar da ni haka ba. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, kowa ya ɗaga maka yatsa karya. Duk wanda bai yi da kyau ba ba zai taɓa gani da kyau ba. Tun ranar da Kabir Ahmad ya mutu, ruhina yana can, gangan jikina ne kaɗai yake yawo a duniya. Bana tsoron mutuwa, a shirye nake.